internet kaman abubuwa guda biyu ne. Akwai wanda yake gwagwarmaya na cigabantar da harka islamiyya, sannan kuma akwai wadanda suke gwagwarmaya abun da ya shafi cigaban kaman siyanci kenan. To za mu dan tabo kaman abun da ya shafi gwagwarmaya tun da ita muke a kai. Sannan kuma daga cikin abun da zan tabo da yake lokaci ya tafi kuma kusan yawancin jawabai an riga da an gabatar da su. Zan yi magana a kaman abin da ya shafi waƙiya, tun da kusan yanzu muna cikin da kuma shafa. To kaman a lokacin waƙiya akwai abubuwa da ake buƙata cikin intanet ko ɗan intanet wanda ya wanda ya ɗaukan makan sanauin fitar da saƙon harka intanet. Akwai abubuwa da ya kamata ya nisantu da su, sannan kuma ya san su, sannan kuma ya iya aiki da su. Farko dai idan aka ce akwai waƙiya duk yanda take, to ya kamata mutum ya zama ya karance ta, sannan kuma ya san yanda zai fito da ita wannan waƙiya. Idan ya kasance kaman muzahara ce, to kai a matsayinka na wanda zai ɗauki bayanai, akwai buƙatar ka iya gane wannan kaifiya na wannan muzaharar. Akwai yiwuwar idan ka zo sai ka ga wannan muzaharar ya kamata ka fita daga ciki, saboda ka samar da natijar abun da ake nema. Sannan kuma tun daga fitowanka daga gida, idan da zai samu ya zamana kana da sutura guda biyu, kaman kana da dogayen wanduna guda biyu da ɗan ƙaramar riga ƙarama a ciki, ta yanda idan da wani abu zai faru, to idan ka sha kwana, idan kaman riga kala kaza ne za ka iya cire ta, ko kuma ka iya cire wannan wandon saboda bada sawu. Sannan kuma bai kamata ya zama ka sako kaya wanda zai zama ana gani a cikin gari ita mai jan rigar nan. Kaga duk gurin kai kare kake da kalan wannan tufafi a matsayinka na mai isar da saƙo a intanet, saboda kwakwam da yawa ana neman mu. To idan ya zamana ka karanci waƙiyar yanda take, to ya kamata ka yi taka tsantsan wajen kamban wannan waƙiya. Ya kamata ka bi hanyoyi wajen ganin cewa ka isar da asalin haƙiƙanin abun da yake faruwa. Sannan kuma a matsayinka na mai shiga intanet, bai kamata ya zamana ka yi gaban kanka wajen rubutu a matsayin jagirarku ba. Ya kamata idan ya zamana kaman waƙiya ce, to kai ƙoƙari rubutun ya zamana a jagirance ne, ba wai kana yin su a ƙashin kanka ba ne ba. Ya kamata akwai shawarwari, sannan kuma suna da limit, ta yanda idan an samu ci gaba, to sai ya zamana kai ma ka ci gaba. Sannan kuma ya zamana abunda za a watsa, an watsa shi ne a lokacin da abun yake faruwa, nan abun zai taimaka. Sannan babu lokaci. To abinda zan dan daura da yake babu lokaci, ya kamata mu koyi aiki da wayoyinmu a lokacin waƙiya, kamar musamman ɗaukan bidiyo online da hotuna online, wanda ta yanda zai zamana idan da wayar ka za ta faɗi, ko kuma a ɗauke wannan wayar, to duk abinda ka ɗauka a wannan wurin, to ya riga da ya hau intanet, ko kuma ka riga da ka watsa. Wannan abun kuma ba zai yiwu ba a lokacin waƙiya za ka koye shi ba. Idan aka ce kana da waya Android, to ya kamata ka karanta wannan wayar tun kafin aikin gwagwarmaya ya taso. Idan alal misali kana so ka ɗauki hotuna online, ya kamata ka gane wannan wayar hotunan da take ɗauka meye nauyinsu, sannan kuma yaya take hawar da wannan hotuna intanet. Tana hawar da su a cikin sauƙi? Idan tana hawar da su a cikin sauƙi, alhamdulillah,
idan kuma ba ta hawa da su internet a cikin sauki to kai kokari ka canza setin dinka sai ya zama tana daukan hotunan da za su iya hawa internet take yanke sannan kuma idan video za ka dauka ya kamata ka san limit na nauyin wannan video da wayar ka take dauka ta yanda idan da ka zo ka fara daukan video online ka san nauyin da kake dauka sannan kuma ka san mintocin da idan ya wuce wannan mintocin to ba zai hau internet ba don haka sai ya zama kana kiyayewa idan aka samu wannan yan mintoci sai ya zama kai sauri ka yanke yana hawa internet sannan kuma ka ci gaba da dauka wannan kenan idan ba mu iya koyan wannan ba to lalle ba zai yi ya zama na mun iya irin wannan ayyukan ba sannan kuma har wala yau a lokacin da ake saman hali na ɗarka ko kuma an fara wani abu na zalunci a kanmu to ya kamata mu iya gano muhimman ƴan uwa da suke iya rubutu wanda suke iya isar da saƙo mai muhimmanci saboda shi wannan rubutu abu ne mai wahala wanda Allah ya sare masa ya zama yana iya rubutu da ake saurin fahimtar saƙonsa to ya kamata ya dage sannan kuma a lokaci irin wannan akwai yiwuwan a samu wasu a ce su ba shi kariya saboda ya samu natsuwa ya rubuta abinda zai iya fahimtar da al'umma a cikin karamin lokaci ba laifi bane ba idan sararin hakan ya bada sannan kuma ba zai yi don kana daukan abin nan ka ce a'a bari ka gudu ka koma gefe ko wani abu in ana kumurzu dole ka shigo ai da kai matukar wannan abun ya kai ka shigo saboda idan ka iya irin wannan aiki na online to baka da bukatar wai a'a yau ana wani abu za ka tsira saboda wannan datar ka tsira already ka riga da ka hawar da duk abun da ake bukata ya hau kuma da a ce yan uwa sun yi ta aiki da irin wannan fasahar to lalle da musamman a waƙiyar nan da an ci gaba sosai an samu abubuwa da dama amma kuma rashin aiki da irin waɗannan abubuwa sai ya zamana an samu matsala sannan kuma an samu salwantan abubuwa da yawa kenan kamar yadda muka ce gwagwarmaya a intanet yan kuma masu shiga intanet sun kasu kamar kasusuwa guda hudu akwai mutanen da su a kode idan suka shiga suna isar da saƙo ne sannan kuma akwai yan uwa waɗanda su kuma illa iyakaci suna ƙarin bayani ne ko comment ko suna like na abubuwa sannan kuma akwai yan uwa waɗanda su kuma illa iya abinda suke a intanet suna kallon me ake yi suna neman labari ne ko na nishadi ko kuma na abin nan ko kuma na labarin duniya kenan sannan kuma akwai waɗanda babu abinda suke yi sai chatting za ka ga mutum ya shafe kamar awowi masu yawa amma ba komai yake yi ba illa chatting wannan kenan to idan kamar mutum ya binci kansa a cikin masu isar da saƙo ta harkar rubutu to akwai abubuwan da suka lizince shi ya kamata a ce akwai abubuwan da ya kamata a ce ya lizinta na farko dai a matsayinsa na mai isar da saƙo ta harkar rubutu to ya kamata ya kiyaye account ɗinsa ya zamana yana tura abubuwa masu muhimmanci yanda zai zama a koda yaushe ana itibari da shi ana itibari da abun da yake rubutawa kada ya zama mai kwamacala sannan kuma daga cikin masu isar da saƙo ba wai marubuci kadai shine mai isar da saƙo ba daga cikin masu isar da saƙo akwai marubuci sannan kuma akwai masu copy and paste sannan kuma akwai masu sharing to idan ya zamana za ka iya yin sharing din abu mai muhimmanci
kuma ka sake shi a inda ya kamata to kaman kana kafada da kafada ne da marubuci wajen kisar da sako haka kuma yin kaman copy and paste to amma kamar yanda kuma copy and paste yake da muhimmanci da sharing to da yawa ɗan uwa matsalolin da muke fama da su shine ba su san meye ya kamata su yi copy ba ba su san kuma meye ya kamata su yi sharing ba ba su san kuma idan sun yi copy din abu mai muhimmanci ba san ina ya kamata su kai shi ba wannan yana daga cikin abubuwa da muke fama da su sannan kuma su makiya a koda yake idan suka yi abun su babu masu tallafa musu kamar masu copy and paste san da sharing duk sanda aka ce maka wani propaganda ya danye tafiri a cikin ɗan uwa to masu copy and paste da kuma sharing su suka ba da wannan gudunmawa abun mamaki za ka iya samun ɗan uwa yana ganin abu bai kwanta masa a rai ba shi da kansa babu natsuwa tattare da shi amma saboda a ce a shi ya fara ba da wannan labarin ko kuma shi ma yana cikin masu watsawa nan da nan sai ka ga a cikin minti biyu sai ya watsa can ya watsa can ya shiga can ya kai can ya kai can ya kai can daga baya a dawo ana ko a yi hakuri ko kuma ana binciken waye ne ya yi wannan abin nan din ko kuma sai daga baya ya fahimci ga tasirin abun da ya yi wannan kenan ya kamata a ce mun kiyaye abun da za mu yi copy and paste da abun da za mu yi sharing ya kamata kuma wanda ya daukan ma kansa nauyi na isar da sako a internet to idan ya ga waɗannan irin kurakuran wani lokaci a ɗan tsaya a ɗan yi ma ƴan uwa nasiha ta private kenan sannan kamar masu kamar shi copy and paste da kuma sharing akwai abubuwa da bai da ya kamata a ce za ka iya yin copy din su ba tare da ka yi la'akari da komai ba kamar idan ka ga an rubuta a wani wata aya ko hadisi ko wani zance na hikima to ko don ka amfanar da al'umma za ka iya yin wannan copy and paste ba tare da wani matsala ba amma idan ya zamana wannan abun da ka gani kana so ka yi copy din sa ya zama kamar na makiya ne to ya kamata mutane su kauce kada ka yi pasting ɗinsa a wani guri ko don za ka nuna ma wani ko wani abu maka ko za ka yi ƙarin bayani ya kamata a ce idan za ka yi copy to ka yi copy ɗin abu mai muhimmanci tare da natsuwan ka yi abu mai muhimmanci haka kuma idan da makiya za su yi rubutu su ajiye to kar ka yi musu sharing kamar a ce idan a shafi ne na Facebook idan ka yi sharing abu za su baka damar ka ɗan yi ƙarin bayani to kar ka zo don za ka yi wa mutane ƙarin bayani ka zo ka yi sharing ɗin wannan abun ka ƙara tallata su ne ka ƙara tallata su kawai idan akwai abun da za ka faɗa a wannan gurin ka musu ƙarin bayanin su a gurin in akwai abun da za ka iya faɗi sai ka faɗa in babu kuma shi kenan ka yi haƙuri saboda idan ka yi to shi marubucin makiyi ne amma ka tallata shi sannan kuma ka ƙarfafa shi haka kuma idan ya zamana kamar muna mun ga sako mai muhimmanci a internet to ya kamata a ce mun tsaya mun yi comment ko kuma mun yi liking din wannan abin nan din saboda shi liking ko comment a kan sako to yana ƙarfafa wannan sakon to sakon da ya kamata mu yi masa comment ko liking ya kamata ya zama sako ne mai muhimmanci a koda yaushe idan maki yayi rubutunsa ka zo kai masa comment to kamar ka ƙarfafa shi ne sai dai idan buƙatar haka ta taso amma kau da kai da rubutun makiya yana karya gwiwansu a gwiwar rubuce-rubuce a ci gaban rubuce-rubucensu haka kuma yi musu liking idan aka kau da kai to insha Allah sai ka ga mutum ya karye da kansa ba tare da ya abin nan ba san
afwan da yake lokaci kaman ya ya tafi kuma already gaskiya duk abubuwan da ya kamata mu fada to yayu na sun fada gaskiya da fatan mu bani da Allah ya samu amfana ya kuma taimake mu a kan abubuwan da muka saka ba sannan ina da kaman shawari haka da zan bayar wanda kaman ya kamata a ce su ɗan internet forum su zama suna kokari wajen yin rubutu saboda fakam da yawa za ka ga an yi taro ko an yi wani abu amma yawancin abun da za ka gani shi ne hotuna to ya kamata a rinka haɗawa da bayanai masu gamsarwa saboda yawancin ana kaza a guri kaza to sannan kuma ya akwai bayanai da aka yi a wannan gurin to sai ka ga an bar wannan muhimman bayanai an ɗauki hotuna ana yaɗawa su kadai sannan kuma wajen yaɗa hoto ɗin nan kada mutum ya rage ma hoto ƙarfi sosai har ya zama yana kaman fashewa haka saboda wani lokaci za ka ɗauki hoto ka yaɗa to wani kuma ɗan uwanka ya zo gurin shi ma mai fitar da saƙo ne a harkar internet to zai iya ɗaukan wannan hoton ya yi aiki da shi a gurare da dama amma idan ka rage masa ƙarfi ya zama bayi da nauyi to ba zai iya sarrafa shi yadda ya kamata ba wataƙila shi ya fi ka fasaha kuma ya fi ka gurare da dama da zai iya tura saƙo sannan kuma saƙon da zai tura yana da buƙatar wannan hoton to kaga sai ya zama ka yi ma mutane asara saboda kar ka ɗauka in ka ɗauki hoto kai kaɗai za ka yi amfani da shi in dai hoton ya yi kyau to mutane da yawa ne za su yi aiki da shi sannan kuma shi wannan ɗaukan hoton ya kamata a ce wanda yake isar da saƙo ya zamana ya iya ɗaukarsa saboda fakam da yawa za ka ga hotuna amma gaskiya kaman dai wanda ya ɗaukan kaman ko yana buƙatar a ɗan yi masa ƙarin bayani ko kuma dai bai fahimci yadda zai riƙe wayarsa ba ko kyamara farko ya kamata a ce idan ba wai hali ne na waƙiya ko wani abu ba to ka natsu aikin yana da buƙatar natsuwa idan ka samu natsuwa to ka lura da yadda za ka ajiye hoton da za ka ɗauka mutumin da za ka ɗauka ya kamata a ce ka ɗan bar masa space kaɗan a sama haka kuma gefensa hagu da dama kaɗan rage masa space kaɗan sannan kuma wani lokaci da idan kyamarar ka screen ɗin yana yawo to ya kamata ka lura da yaushe ya kamata ka danna abin nan ɗin kai capturing ɗin wannan hoton ya kamata ya zama kana lura da wannan saboda fakam da yawa za ka ɗauki hoto amma in ka koma kana kallo sai ka ga hoton ya zame abin nan ɗinsa ya zame gaba ɗaya dole ka sai dai ka yi deleting ɗinsa to ya kamata a ce mutane suna lura da irin waɗannan abubuwan sannan kuma idan kaman lokacin da za ka ɗauki hoto ne to ka yi ƙoƙarin kauce idon kyamara shi baya yin ita kyamara ba ta yin ido da rana ka yi ƙoƙari ya zama ranar yawanci ka ba shi baya saboda yawancin ƙananan kyamarori ne a hannunmu ba mu da manyan kyamarori yawancin ƙananan kyamarori ne sannan kuma da wayoyi muke aiki da shi don haka dole ka san yadda za ka dan kauce ma idon rana a yayin da kake ɗaukan hoto ba tare da na tsawaita ba assalamu alaikum salat salli ala muhammad wa ali muhammad salli ala muhammad wa ali muhammad insha Allah jawabi kenan ka tafi daga bakin malam Umar Babaru Dukku muna godiya Allah ya sa alkhairi duk da ni gashi ana cewa yan uwa ba su zo program ɗin ba yan uwa sun zo amma kuma ya kasance program ɗin kamar bai da linzami mutum yana iya tafiya cikin gari ya dawo ko ya je wani wuri ma yan uwa suna da dahita amma sanar da ni aka ce ma mutum to zai zama da cewa da cin abinci da sallah amma mutum na buƙatar wani abu zai ci a je a sayo ne amma wasu na tafiya cikin gari ma to insha Allah dai muna buƙatar ko kuma idan akwai mai tambaya cikin maza ɗaya da cikin mata ɗaya lokaci ya yi wani ne ok wannan gatan
To masha Allah dai kiran zo gurin wannan tambayar da nake da ita shine da ku yan media forum ku san wani hikimomi wani dabaru suke yi wajen dauko irin wani hargitsi zamu ga cewa hijira an yi ta ne a boye shi kaman fatan mai sallallahu alaihi wasallam da kuma fatan wasu daga cikin musulmai daga garin Makka to am boye daga farko saboda muhimmancin ita wannan boyewa din saboda haka zai zama to cewa ba komi ne naka zaka bayyana shi a bayyana ba in dai ba na bayyana ba bane ba wani lokacin karfin boye magana ma ya fi karfin bayyana wani lokacin to amma idan muka duba muka ga kaman abu guda biyu da zamu iya dauka ita wannan marhala ta ita wannan marhala ta maiki zamu ga cewa lokacin da al-Imam Ali alaihi salam ya zo fita daga cikin garin Makka shi kuma saboda amfanin bayyanawa din zai mu maiki hijira din wannan zuwa Madina ko kuma zai je hanya ya same shi yana ta yana jiran shi kaga ai ya fito ya bayyana yace ni ne wani dan wani dan wani zan bi maiki zuwa garin Madina kuma duk wanda yake da aiki da ni to ya zo shi kaga wannan anan sai aka bayyana wa saboda a daidai lokacin bayyanawa din tana da kyau kuma idan muka duba ga kamar Fathu Makka kaga da yake dama abin ya shafi kamar za a yi yaki ne to kaga an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana zuwan shi garin Makka kuma an taho a bayyane da kuma shirin cewa za a yi yaki don kuma bata yi ba to ga abin da za a yi kaga kuma aka bayyana aka fito aka taho to wannan kenan a dai ta mahanga alqurani bi girma da idan muka saki duba zamu ga cewa dukkanin annabawa suna da irin wannan wato tunda da mun san cewa shi addini na musulunci ci gaba ne na sauran addinai da suka gabata wanda Allah ta'ala ya aika da su annabawa alal misali idan muka duba zuwa ga wasu ayoyi zamu ga cewa kamar lokacin annabi Musa akwai abubuwa da yawa wanda suka faru wanda kuma aka zo aka bayyana kamar misali lokacin da annabi Fir'auna yana so ya nuna wa annabi Musa cewa shi sihiri yake to yace zai tara masa mutane me yasa Fir'auna yace zai tara mutane ayi a gaban su saboda yayi imani da cewa annabi Musa sihiri yake yi kuma waɗannan yan sihiri din ce in ya gayyato su za su zo su karya annabi Musa idan suka karya shi a gaban mutane suka gani to za su shi koma garuruwan su da kauyukan su gaba ɗaya za su je su ba da labari to kaga anan yana so yayi amfani da wannan intelligence din na cewa a bayyana faduwar annabi Musa a gaban mutane dan su je su yada to kuma sai reshe ya juye da mutiya kamar yadda suke faɗa cewa annabi Musa lokacin da ya zo tun da shi dama sako ne daga wurin Allah har ya kai ga cewa su wannan masu sirri din masu imani da annabi Musa wannan kenan idan muka duba kuma zuwa ga mahanga ta kamar sira zamu iya daukar ta da albayda alaihi wassalam muka duba zamu ga cewa su ma akwai abubuwa da yawa wanda zamu ga cewa abuye suke amma kuma akwai abubuwa da yawa wanda zamu ga a bayyana suke idan muka dauki misali na bayyanawa din kamar waqiyar ashura idan muka duba zuwa gare ta zamu ga cewa Imam Hussein alaihi salam lokacin da zai fito zuwa Karbala akwai wasu abubuwa da suka kasance tare da shi wanda har mutane suka zo suna masa magana cewa ya za a yi kai kaza ya za a yi kai kaza a cikin misali ya za a yi ka tafi da mata da kuma kananan yara wanda kan san cewa baka da aminci a wannan hanyar da sauran abubuwa to amma shi Imam Hussein alaihi salam saboda ya riga ya san me ya tanada kuma menene manufarsa to shi yasa ya tafi da waɗannan abubuwa ɗaya daga ciki zamu ga cewa sayyida Zainab sallallahu alaiha ita ce wacce Imam Hussein ya tafi da ita Karbala ƴar uwarsa ta jini wacce dukkanin abin da ya faru akan idanta akai wanda kuma sakon Karbala
zamu iya cewa ita ce wacce ta zo mana shi wato internet forum din ba a wancan lokaci din ita ce sai da Zainab Salamu Layaya wanda gabaki daya suna ganin ya zai ka tafi da mata amma kuma inda bai tafi da irin Sayyida Zainab ba ya zama to duka ma ya kare aka tafi da su an kashe kowa a gurin wane ne zai dauko labari na gaskiya abin da ya faru zai faru zai zama to kaman abin da America ta yi ne yanzu misali ta je ta kai yayi guri kuma sai ta ce misali ta shirye wasu labari na tantance ko wasu ne suka kai ko kuma kuskure ne aka yi ko sai alƙal du mana abin da kwata kwata ba shine ya faru a wurin ba amma ita wannan baiwar Allah ita ce wacce ta zauna tun daga farko har ƙarshe shahada kowa ta gani ta ga maganganun da aka yi kafin shahada ta ci ta faru da sauran irin matakai da shi Imam Hussein alayhi salam ya dauka a cikin wannan fili har zuwa ƙarshe har zuwa ribace su da aka yi aka kai su Dimash da har dai koma wasu gida gabaki da to kaga wannan abubuwan yanzu da muke gani na Ashura wanda dukkanin wanda yake dan uwa ne mu anan ko kuma wanda yake dan shi ne in kai mai magana menene Ashura ba sai ya ji ya bude littafi ba zai maka bayani to kuma wannan gabaki daya albarkacin ita wannan baiwa Allah ne wacce take jajirce a wannan lokaci domin nakalto mana irin wadannan abubuwa wanda ya kamata a ce an bayyana to wannan kenan saboda haka kaga kenan anan za mu iya dauka cewa mu ƴan uwa dole ne kamar a shawarta kenan dole ba ta abin nan ba ba ta umarni ba dole ne ya zamanto cewa muna da waɗannan rukunai guda biyu na rayuwa muna da sirri kuma muna da abin da ya kamata a bayyana dukkanin abin da bai kamata a bayyana ba to bai kamata ka dauke shi ka je ka saka shi duniya ta kaza ko menene kuma komai shaukin ka ka bayyana wannan abin ladan ka ta boyewa sai ta fita wannan bayyanawa in akwai ma ladan bayyanawa din a daidai lokaci haka nan kuma abin da ya kamata a bayyana shi to lalle ne dole a dauke shi a bayyana wanda na san duk malamai ne nan na wanda suka shafi ita abin internet amma insha Allah ni ma da karshe ba zan rasa da gudunmuwar da zan bada ta shawara ba dangane da wasu abubuwa din to wannan kenan saboda haka zai zamanto mun yi kokari mun yi amfani da wannan dama din mun bayyana manufofi na harka sannan kuma mun bayyana manufofi na dama dai abin manufar gaba ɗaya ce ta Ahlul Bait da ta harka ita harkar din gurgun dama manufofi ne na Ahlul Bait alaihi salam mun san cewa wannan aiki da malam yake wani aiki ne wanda annabawa ne suke yi bayan su kuma imma suka ci gaba kowa da zamanin da ya rayu a ciki aikin da ya daidai da wannan zamani din shi ya aikata saboda haka har Allah ta'ala ya kawo mana wannan babban jagora Allah ta'ala ya kara masa lafiya kuma Allah ta'ala ya kwato mana shi daga hannun azzalmai to saboda haka zamu kokarin bayyana waɗannan abubuwa kamar yadda malam yake faɗa da su cewa idan muka bayyana wa mutane ni Ahlul Bait alaihi wasallam suka faɗa to za su bi su wannan ita ce kamar yadda Imam alaihi salam yake cewa law ya'rifun nas mahasina kalamina la tabauna da a ce mutane za su jike da wannan san an sai shi kawai da ya kara saboda abin yana da muhimmancin gaske ya sa nace insha Allah ba zan manta da wannan ba za magana to sannan kuma akwai abin da ya shafi Instagram ni akwai abin da nayi la'akari da shi na mun san cewa Instagram yanzu yana da gurin da zaka yada abu kai tsaye ko live program to gaskiya wannan abin yana da amfani ni dai na duba ba wanda daga yana amfani da shi har yanzu wanda zaka yanzu ko makarantu ne ma kuma makarantu kanana wasu zaka ana program zaka wani ma haka ne kawai a zauna a gida yana abinci kawai sai kunna abokai suna yi to lalle yana ga wannan inda zai a matsayin shawara inda za a dauke shi musamman wani lokutan za ga ko ana muzahara ne ko kuma wani program wanda lalle a ƴan uwa wasu ba su je ba kuma suna buƙatar wanda suka wakilce su su tura musu ko da gaggawa ko kuma maka gani live to tun daga hanya mai sauki ina ga ya kamata a dinga yin amfani da ita ta shi Instagram kenan wajen yada wannan kawai tunda data alhamdulillah tana da ƙarfi kaman na wasu kamfanoni din to za ka ga in dai za a yi amfani da shi zai tafi kuma wanda yake da alaka da kai zai gani
kuma idan ya zamanto ma kaman su ɗan forum din wannan zai zamanto sun sun sanar cewa lokaci kaza za a yada abu line saboda haka ga kuma abin nan din username din da za a amfani da shi wajen shiga to za ga dandana mutane sun tara kai kuma za a karu to sai wani da ya ga wannan shikenan bai buƙatar wani abu idan da yi haka din to lalle gaskiya wannan abu ne mai amfani sosai wanda insha Allah zai taimaka wa musamman wanda suke a nesa wannan kenan sai dangane da abin da ya shafi al-wilaya duk da ita ba internet bace to amma dai alfiya dan abin magana akai alhamdulillah kamar yanda muka sani su mallan Yakubu sun sawa al-wilaya suna ribar waƙiya to lokacin da ita wannan waƙiya din ta faru waɗanda suke a nesa kamar mu da muke a can to gaskiya an samu rudewa da yawa da abu yana faruwa kana nesa kuma labaran da ake turowa za ka ga dai musamman daga baya da ta bayyana cewa ba ƴan uwa ba ne suka ringa tura wasu sakonnin to lallai wannan abin ya ruda mutane sosai wanda da abu yana faruwa ba ka da matakin da za ka ɗauka ba ka da yanda za ka yi kuma ba ma ka san haƙiƙa haƙiƙanin wani hali yake ciki ba to sai dai addu'a kawai a zauna a yi addu'o'i da waye da sauransu sannan kuma wani abin ya zo samuwa bayyana ƴan uwa dai ana wuri guda kusan dai kwanakin wannan ƴan uwa suna wuri guda ba dare ba rana to kuma cikin ikon Allah ana cikin wannan ko ba a fi sati guda ba yana Allah ta'ala ya buɗa mana ita wannan hanya din ta al-wilaya ya zama to dama akwai magana din a kasafin ta to amma ba ta yi ƙarfi ba yanda ya kamata idan ba a manta ba za a ga farko awa ɗaya da rabi ne ma ake yaɗawa a rana akwai shi gidan al-wilaya na asali na larabci shi ne suke ba mu awa ɗaya da rabi daga baya ta koma awa biyu wanda za a zo a yi program ana cikin yi wani lokacin za a katse za a yi magana misali daga nan ta waya ta hanyar su malam Allah ya koko kuma ɗaya daga cikin wakilin yankuwa menene ke faruwa ko kuma maganganu da lauyoyi da aka rinka yi da sauran to wannan gaskiya ya ba mu rili sosai a zuciya cewa mu ma alhamdulillah mun samu hanyar da za mu iya ba da namu taimakon wanda kuma mun sani cewa hanya ce dama mai hatsari wace a kodai yaushe shigida kuci zuwa Najeriya yana da matsala a irin wannan to amma dai alhamdulillah ƴan uwa dai sun sadaukar da kansu kuma sun yi kokari gaskiya bakin gwargwado domin a ga ita shigidan TV din ya ci gaba ta yanda performance din da suka gani ma na ƴan uwa su wanda suke al-wilaya din ya sanya Allah ta'ala ya azurta mu daga baki ɗaya din gurgun kuma shi wannan wanda ake da shi yanzu na 24 hours kenan saboda sun ga abubuwan da ƴan uwa da zuci suke yi haƙiƙa ba wai abu ne na kaje za ka yi za a baka wani abu ba abu ne na sadaukarwa kuma sun ga da gaske saboda haka suka ji daɗi su ma kuma dama sun ce tuntuni suna neman wanda zai yi wannan abu amma sun rasa to alhamdulillah dai har aka kawo matsayin da ake ciki yanzu to amma dai har yanzu shi gidan TV din har yanzu dai akwai abubuwa da yawa da ba su yi da haɗuwa ba wanda zai zamanto mun fita daga batun gwaji din nan da ake rubutawa kullum an kawo za ga an sa gwaji zamanta ba har wasu ƴan uwa sukan bugo su ce wai me yasa ba za a cire gwaji din nan ba akwai wani wanda ya taɓa bugowa ba ake cewa wai da Allah a cire gwaji din nan wai wani abokin shi ya ga gidan TV din ya ce na ga wani gidan TV ku mai suna gwaji saboda gwaji din ya fi girma a kan shi rubutun al-wilaya to shi wannan yana da nashi amfani din wanda idan ba baka yi da tsayuwa ba ga baki daya to ba za ka cire wannan ba programs ɗinka sai sun zama daidai yanda ake buƙata sannan kayan aikinka da dai sauran abubuwa to saboda haka shi kan shi gidan TV din lallai yana da buƙatar addu'o'i sosai daga wurin ƴan uwa wanda insha Allah zai zama to an kafa abu mai ƙarko kuma mai wanda za a mora daga nan har abada insha Allah saboda haka abubuwan da zan iya faɗa kenan a cikin
wannan zama namu a gurbaje da kuma cikin abubuwan basu tsaro ba yadda ya kamata. Da fatan insha Allah za a yi mana afuwa, kuma ina kare mana addu'a Allah ta'ala ya karfafa wannan forum ya tsaya da ayyukansa, duk abin da ya tsara Allah ta'ala ya sanya albarka a ciki, Allah ta'ala kuma ya sanya a yi din da gaske, kada a bari abin ya yi sanyi. Allah ta'ala ya sa koda yaushe lallai yan wasu dage abin kullum ya ringa zama sabo ne, kullum programs sabbi su suke mai da burin ko wani abu mai kama da haka sabo. Amma in ya zama to kullum ana tafiya dai akan abu daya, to an ɗabi'a ɗan adam shine yana gajiya.